Jafar ɗan jarida yana so ya amfani da 'yan kwankwasiya ya juya tunanin 'yan APC jihar Kano. Amma bari da tunanin ku al'umma, wani shi ba Jafar ba ne mutumin da ya fito da bidiyon fefan dala na Baba Ganduje wanda yake sa dala a aljihu, wanda a wancan lokacin duk wani ɗan APC na jihar Kano ya kasance cikin baƙin ciki da Allah wadai da Jafar ko da zage-zage da banzan kalamai akan Jafar, wanda da yawa 'yan APC jihar Kano suke wa Jafar kallon ɗan kwankwasiya ko ya yi wa 'yan kwankwasiya aiki ne, duba da yace ya fito da feluwar Baba Ganduje duniya ta gani na fefan duniya, wanda duniya ce ta kalli wannan bidiyon, wanda duk ɗan APC jihar Kano akwai wannan taban a cikin ransa na fito da faifan dalan Baba Ganduje. Ba ku yi mamaki ba yau kuma kwatsam sai ga Jafar yana fito da wasu bayanai na ƙarya akan tafiyar kwankwasiya ko akan gwamnatin jihar Kano. 'Yan APC jihar Kano, tunaninku ya dawo kanku. Wannan abu da Jafar yake fitowa da shi, yana fito da shi ne don ranku ya sanyi, domin ba mamaki zaman ƙasar wajen ya ishe shi, domin babban fargabarsa da dawowa Najeriya shine wannan faifan bidiyon dala da ya fito da shi na Baba Ganduje. Don haka al'umma, tunaninku ya dawo kanku. Jafar yana so ya amfani da 'yan kwankwasiya ne ya juya tunanin 'yan APC jihar Kano. In kun tsana kun yi tunani na minti 2 ko minti 3, sai ku zo comment section sai ku rubuta mu abin da kuka yi tunani a kai. Allah samu dace.